kai ka ji Allah kai ka jura bin Allah mai san baiwa Allah to ya baka mai Allah mai san ganin Allah to ya ganka mai Allah jami je ubangijinka shugaba bajin ramla mai aliyu mai gina sallar ka ce sallah da buri nake nema in yabo ga mai girma waye je mu bayan kai ji muke da kai ka kai ba wanda ya kai sai kai kadai na ce ka kai na buri nake nema in yabo ga mai girma buri nake nema in yabo ga mai girma na kai ka zo a haka rahama aka ce taka ceto aka ce naka matsayi aka ce naka yaya aka ce naka al'umma aka ce taka kai ka amsa sunanka jawabar baya je ka rabi ne a baya ka waya gane farkonka ko ya gane karshenka kai ka je a kalle ka an kaso ka har iska litinin ta kawo ka litinin ta dauke ka waye muni nake nema in yabo ga mai girma muni nake nema in yabo ga mai girma aha kai ka zo aka ka wuce su wane su kai ka amsa sunansu kai ka je kake basu kai ne kawai kirce su da taka suke tasu taka ce saman tasu taka ce ta ɗauta su taka ce ta kai tasu kan ka zo ake tasu da ka zo aka bar tasu laburi nake nema in yabo mani nake nema in yabo ka mai girma rabbana ka tara bari ducika ka kara bari du isa ka dan kamar kaji salati bai yabo ka ce ubar laburi nake nema in yabo ka mai girma laburi nake nema in yabo ka mai girma rabbana ka tara bari ducika ka kara bari du isa ka dan kamar kaji salati kara bar bai yabo ka ce ubar laburi nake nema in yabo ka mai girma laburi nake nema in yabo ka mai girma alimi na da gobe yaye man da sai da yanzu har wancan da zan gobe dai ka bar kafa da ma'aiki dan shi zaka ba goge tunda na samu Muhammadu na san ba zan zo ba ayi babba daga bar ma'aiki ba jama'a ku saurara ka na bari abun lura ka taba je kamar Mahamudu al-Arabi abul Sahara albarbarsa ce kai shiga Allah ya saurara kai zunubi ya gyale ka bai sa ka ci duka ba mai zati sannan ka farkon fararu mai haƙuri komai agon kai tattaro